Hello viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina fatan kowa yana lafiya kamar yadda kuka sanni ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna mai siyar da manpower Madam Serious a kasuwancinta. Nan karfe 9 safe ne ina kwanciya, mijina ya tada ni. Ya ce min best choice ki tashi ki wa abokanaye na girki za su zo su ci breakfast. Na ce my love, your wish is my command. Na tashi whoop da sauri kamar yadda kuka gani, farko na sa mai na ne, na zo na ɗauka albasa na sa kamar yadda kuka kalla mai kaɗan na sa, saboda best choice baya son mai a girki. Ba zai yi kuma in lafkata mashi mai ba, ya zo kuma ya kasa cin abinci an yi 1-0 ko in ce 2-0, ba zai yi ba. Na zo na ɗauka dama arish zan dafa musu, na zo na ɗauka mai na sa albasa, na ɗauka jajjagen atargu, albasa, garlic, ginger na sa a ciki, na zo na zuba ruwa, na zo na ɗauka soyayyen nama na zuba kamar yadda kuke kallo ruwan ya tafasa a nan, sai na zo na zuba dankalin turawa na da irish potato. Bayan na zo na sa spicy ɗina kamar yadda kuke gani, na haɗa komai da komai na yanda mai gida zai iya ya ci. Nan gashi nan dai abincin is almost done. Na zo na ɗauka tire da zan sa kankana da kuma tire ɗin da zan saka musu abincin a kai. Bayan na gama ɗaɗɗauka tire ɗin sai na zo na kara kai hannuna ma ba zan ma kai bayan da kuke gani abu na hau a nan. Na zo na ɗauka kulin da zan sa musu abinci, kada kuma na ce ina bala'in san wannan kulan nawa saboda yana rike zafi. Nan gashi nan bayan na yanka masu best choice kankana da shi da abokanayen shi, ni ma na zo na sa wannan ina ci, saboda idan ban ci ba yanzu, idan wai sai na jira na gama aiki, I will end up not eating anything. Kuma kun gan safe ne, I will go back to my round 2 na bacci, saboda baccin bai ishe ni ba. Duk wanda ya sani ya san karfe 9 ni dai ba zan tashi a bacci ba. Nan na gama shan kankana na, sai na zo na duba abinci na, sai na ga abinci na bai nuna ba kuma da ruwa a ciki. Nan dai finally na zo na gama abincin, har na zuba a kula, ga shayi irin namu na Maiduguri na yi wa mijina da abokanayensa. Kamar yadda na gaya muku, ina tunanin ruwa zai yawa, ruwa bai yi yawa ba a cikin abincin. Ya yi min daidai yadda best choice yake so. Kun ga abincin yadda ya kuma ya yi daɗi, masha Allah, a baki babu laifi. Nan bayan na gama sai kawai na ce bari in wasa ruwa, sai na wasa ruwa har lokacin sallah ya yi wuraren karfe 1. Na zo na yi sallan azahar. Bayan na yi sallan azahar sai na koma bacci. Bayan na koma bacci kuma yamma ya best choice ya kare kira na, ya ce baby ki yi mana abinci da ni da friends inan da muka yi breakfast, za mu zo mu kara cin dinner. Na ce ba matsala. Na tashi kamar yadda kuke gani, na sa ruwan shinkafa, wannan kuma atargu ne, albasa, garlic, ginger. Kun gan yadda nake yin so na abin yana da kyau wallahi, ko nawa ne ya ci kuɗinsa, ga bashi da tsada, ina jin daɗin aiki da shi. Nan ruwan shinkafa na ya tafasa, sai na zo na ɗauka shinkafa na, sai na wanke, sai na zuba a cikin ruwan. Bayan na zuba sai na kulle, na ce bari ya tafasa sai in yi parboiling ɗin shi ne ake cewa ko menene. Nan dai har na kara wanke shinkafan, wannan gishiri ne na zuba. Sai na zo na kara ɗaukar ruwan zafi na zuba. Ban san kuya kuke na kuwa, but ni haka nake nawa, and I love doing it like this. Bayan na gama na zo na duba, na gan shinkafan akwai ɗan ruwa kaɗan wanda bai gama sosewa ba a jikin. Sai na ce bari in bar shi na minti kaɗan kafin nan in zo in juye shi a kulan abincinsu. Nan gurin kuma kwai ne guda 6 na ɗauka na sa da shi da abokanayensa, sai ni da mai aiki na kowa ɗaya zai ci. Wannan kuma mai na ne, na zo na zuba albasa, na zo na zuzzuba jajjage kamar yadda kuke kallo. Zan yi stew a nan gurin, ba wani stew da yawa bane, stew ɗin mutane 6 ne, da best choice da abokanayensa guda 3, sai ni kuma sai mai aiki na. Wannan kuma tattasai na ne da tomato, wannan kuma spicy ɗina ne. So bayan na zuba wannan kuma nama na ne na ranar da na soya shi, raguwansa kenan. Na ce to bari in yi wannan stew da shi. Nan da na gama haɗa komai da komai na a stew, akwai wata kawata da muka haɗu a Saudiya ta taɓa bin wani shawara, ta ce idan ina yin stew in dinga sa suga kaɗan,
and I will love it. Na ce to let me try it today. To be honest, kun ga a nan gurin na gama miya na kuma na sa wannan sigan. Wallahi miya na bai yi tsami ba ko kaɗan kuma ya yi daɗi. Nan gurin kuma gashi nan dai na zo na sa musu dai kamar da kuka kala ga abincin. Na ce to bari in je in yi wanka, nan ga turaren wuta na sa na kunna, na ce bari ko ina yayi kanshi. Sai na zo na tashi na je ban gida na ɗauka black soap ɗinmu daga Queen Sadi Skincare da scrub ɗinmu, sai kuma sabulun kanamfari na, sai na ganya kusa karewa, sai kuma shower bath ina na yi wanka na. Wannan kuma mouthwash ina ne da maclean da brush. Na zo na goge bakina bayan na gama har na sa night wear zan kwanta, sai in ji best choice za mu je mu gaishe da mamar mu. Sai na ce okay an gama. Na zo na sa atamfana kamar da kuka kalla a nan da kyalle na ce mishi na yi kyau, ya ce yau dai wanka atamfa ne ba wankan hijabi ba. Na ce kwarai da gaskiya angona. Sai nan kuma ni da shi ne na zo na ce bari me ake cewa ne miro waye ne. Oh dai. So thank you so much for watching this video. God bless you and I love each and every one of you. Thank you. Bye bye and do have a lovely night.